करबला या करबला करबला या करबला qayyamin shaida Husaini ya ibada yau makoki Karbala ya Karbala Karbala ya Karbala qayyamin shaida Husaini ya ibada yau makoki Karbala ya Karbala Karbala ya Karbala qayyamin shaida Husaini ya imam na yau makoki kiran mai kaddarawa rabbana mai dadagawa gobe ranar tambayawa rabbana kai minni baiwa sa Husain yayi min masauki Karbala ya Karbala Karbala ya Karbala qayyamin shaida Husaini ya imamina salati ba dagewa kunsa sarkin annabawa alihi kurama da baiwa kai yi tausai ga masu jewa Karbala dan yin makoki Karbala ya Karbala Karbala ya Karbala qayyamin shaida Husaini ya imamina ta yanka la jabbara'i imami anbiya'i yukutal hidal kisa'i tabbaki anhumus sama'i atraful karbala'i Karbala ya Karbala Karbala ya Karbala qayyamin shaida Husaini ya imamina Mustapha sai ya ce diyata ummati za su min mugunta za su yi min kisa ta keta ga ka sarkin gama kalarta Karbala ɗanki zai masauki Karbala ya Karbala Karbala ya Karbala qayyamin shaida Husaini ya imamina Ali tana ta kuka ya rasultu gashi baka babu ni ba Ali kaninka ba Hassan sanda za a yanka Imam Hussein wa zai makoki Karbala ya Karbala Karbala ya Karbala qayyamin shaida Husaini ya imamina sai ya ce ya ke diyata Fadima aiza da mata shi a zasu masa gata za su zo Karbala makwantar Imam Hussein su yi makoki Karbala ya Karbala Karbala ya Karbala qayyamin shaida Husaini ya imamina sai ta ce ya rasu abata alkawar zan musu gata ni da su za mu zama kota ma'ana in musu sarauta Fatima zan musu masauki Karbala ya Karbala
shaida Husaini ya fi mungayo koki. Dan uwa na zo ka koka, in ka yi tsara za ta ji ka, za ta zamka ta gare ka. Haidara Ali za ya ji ka, lahira sai ma masauki. Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala, kai ya min shaida Husaini ya fi mungayo koki. Dole ne in yo hawaye, sanda duk na tuno tagwaye, to bare dan nan na goye, sun kashe shi gaban iyaye, dole ne mar makoki. Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala, kai ya min shaida Husaini ya fi mungayo koki. Da yaushe na yi tunawa, sadda shi yadda bawa, man Husayn ta dadarawa, sai hawaye su yi zubowa, zahiri tamkar mafarki. Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala, kai ya min shaida Husaini ya fi mungayo koki. Kun sani ni ne Husaina, dan ma'aiki mai Madina, dan jinin sana jikina, mu fa ne sadati janna, lahira muke masauki. Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala, kai ya min shaida Husaini ya fi mungayo koki. Da mai jiye kuwata, dan ya amsa gayyata ta, dan ya zamto garkuwata, lahira in masa gata, ni Husain in mar masauki. Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala, kai ya min shaida Husaini ya fi mungayo koki. Zainaba ta jiye kuwata, ta taho dan a gazata, gashi ba karfi jikinta. Zainaba ya yar uwata, ke kadai yau za na barki. Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala, kai ya min shaida Husaini ya fi mungayo koki. Zainaba ya yar uwata, kin ga sun fara zuciyata, ga wasiya zani farta, ki isarwa maza da mata, an kashe ni su yi makoki. Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala,
من شيء حسيني يا إمام قوتي sun karya a wazanta, Ali sun markisa ta keta, sun kai wa Hassan bugun. Gani sun fara zuciyata, sun yi min sukuwar dawaki. Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala, kai yi min shaida Husaini ya imamina quwwati. Sun yi min suka da tsara, ga jini na kwarara, ni Hussein sun yi min tsirara, sun kayashe ni sahara, babu yi min makoki. Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala, kai yi min shaida Husaini ya imamina quwwati. Karbala ta ɗauki zafi, ga sahara babu rufi, ba ruwan sha ko na zafi, ga takubba masu kaifi, ga mazaje kan dawaki. Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala, kai yi min shaida Husaini ya imamina quwwati. Dan uwa lokacin fa baka, shekarun sun girmi naka, shi ya ce ai isar gare ka, in wasiya ta zo gare ka, kai marmakoki. Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala, kai yi min shaida Husaini ya imamina quwwati. Zamani yayi minni nisa, sadda na ciye kuwarsa, to bare je gare sa, yayi wasiya in na jisa, Imam Hussein in marmakoki. Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala, kai yi min shaida Husaini ya imamina quwwati. Yekuwar ta zo gare ni, har na yi baitukan Husaini, na faɗa karkara da birni, na yi kira ya ikiwani, ku yi shaida na yi makoki. Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala, kai yi min shaida Husaini ya imamina quwwati. Na faso ma ce famani, na kasance a zamanin ni, in zamo garkuwar Husaini, ko a min irin ta hani, urwa mai masauki. Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala, kai yi min shaida Husaini ya imamina quwwati. Na faso ma a ce famani, na kasance a zamanin ni, in zamo garkuwar imani, ko a min irin ta hani, urwa mai masauki. Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala, kai yi min shaida Husaini ya imamina quwwati. Zamani yayi minni nisa, da na ciye kuwarsa, to bare je gare sa, yayi wasiya in na jisa, Imam Hussein in marmakoki. Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala, kai yi min shaida Husaini ya imamina quwwati. Karbala ta babu kowa, ta zamo daji kushewa, inda kura ke wucewa, sannadin ɗan Hashimawa,
ta zamo birnin makoki. Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala, kai ne mun shaida Husaini ya imam yayo kuwaki. Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala, kai yi mun shaida Husaini ya imam yayo makoki. Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala, kai ne mun shaida Husaini ya imam yayo kuwaki. Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala, kai yi mun shaida Husaini ya imam yayo makoki. Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala, kai ne mun shaida Husaini ya imam yayo kuwaki. Karbala ya Karbala, Karbala ya Karbala, kai ne mun shaida Husaini ya imam yayo kuwaki.